Salamu alaikum, mu ne yan kidnapping. Mun yi kidnapping ɗin kakanka. Wanne? Kakanka dai. Kakanmu? Za ka tura miliyan ɗaya ko mu kashe shi? Dan girman Allah ku taimaka mana ku kashe shi. Daman mun gaji da shi kaga na sa mai biya a abinci, na taka mai wuka, na danne shi a bulu, na mai duka ya ƙiya mutu mun matsiya mutu dan Allah ka ku bashi ya ƙara ko minti ɗaya ku kashe mana shi dan girman Allah. Haka ce? Dan Allah ku taimaka ku kashe mana wannan mutumin yau lokacin arziki na ne. Kai Yusuf haka za ka gaya? Amma da haihuwa ka gwara ɓarinka. Wallahi dan Allah ku taimaka ku kashe mana shi. Hello? Hello? Inna lillahi katin ya ƙare. Allah ka sa su kashe mana shi. Wallahi daga nan Dubai ne lokacin arziki na ne. Allah ya sa su kashe mana wannan mutum. Allah ya sa su kashe shi. Allah ya sa su kashe shi.